There have been so many legal cases against the party. So many different groups are fighting one another. Of course, we cannot preempt the possibility of the party to reconcile. But it sounds irreconcilable, and there's no time because 2026 is an election year, so there's no time for him to wait for the reconciliation. Because he has tried previously for the last 1 year, the party has been bedeviled by a lot of crises, and His Excellency has been using all the necessary resources to ensure the security, safety, and peace of the party. But unfortunately, this is where we are, and he has to take this decision without any ill will against anybody, against the party itself. What is the body language or the tone of his political mentor with this latest development? I have no jurisdiction to speak about that. Thank you very much. Okay. So, zaka tambaya. Ni kuma babban darakta ya da labarai da sadarwa na mai girma gwamnati ka zo wannan wakilci na jami'ar NNPP na karɓar na zaɓaɓɓi su da ke yankin karamar kuma gwale da sako za mu so mu ci daga bakinka. To mun zo wannan guri ne bisa umarnin mai girma gwamna ya ba mu sako domin mu isar ga shugabannin jam'iyyar NNPP na mazaɓar Diso da ke yankin karamar hukumar Gwale ta jihar Kano yau 23 ga watan 1 na shekara ta 2026. Wannan sako kuma takarda ce ko ce wasiƙa ce da shugabancin wannan mazaɓa da yake nuna cewa mai girma gwamna ya janye kasancewarsa a matsayin dan wannan jam'iyya, mamba a wannan jam'iyya ta NNPP. Wannan kuma ya faru ne bisa shawarwari da yayi da wasu daga cikin abokan aikinsa da abokan hulɗarsa na siyasa, musamman a wannan rana. Wannan hukunci ya dauke shi tare da 'yan majalisu guda 8 na tarayya da kuma 'yan majalisu guda 21 na jiha da kuma shugabannin ƙananan hukumomi guda 44. Daga yau mai girma gwamna ya zama ba dan jam'iyyar NNPP ba, kuma nan ba da dadewa ba za mu faɗi inda zai koma. Kuma wannan hukunci ya dauke shi ba tare da cin zarafin kowa ba, bisa biyayya da ladabi ga jam'iyya tare da yi mata fatan alheri, saboda yanayin rikicin da jam'iyyar ta shiga tsawon lokaci, kuma ya yi iya bakin kokarinsa ta kowane bangare wajen ganin an samar da sulhu da mu'amala da zamantakewa mai kyau a wannan jam'iyya, amma hakansa ya ci tura. Ganin haka kuma kasancewar wannan shekara ce ta siyasa, ya ga cewa ya kamata ya dangwarar da wannan jam'iyya tasa, domin wannan shahada tasa ta wannan jam'iyya, domin ya yi tunanin wacce jam'iyya zai koma don samar wa al'umma jihar Kano mafita kamar yadda aka riga aka saba. Madalla, thank you. Mai magana da yawon gwamnan jihar Kano ke da Alhaji Sunusi da wakin toka inda ya yi karin gaske kan ficewar gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP, inda ya bayyana nan ba da jimawa ba za a ji inda gwamnan jihar Kano zai koma kamar yadda kuka ji ta bai da baka.